ne Nabada gaskiya Yesu zai warka ta ne Nabada gaskiya Yesu zai warka ta ne Yanuwa na salama gare ku wata rana na zauna na dauka leta fi na fara bincike na jege leta fi ayyukan manzane na je sura uku aya daya har zuwa 26 ne karatu sai na ga ikon Allah wata rana betoro da Yohana sun tashi da yamma za su je haikali za su je haikali domin soye aduwa da sun kai kofa haikali sun ga wani gurgu a bakin kofa yana roko sadaka da ya ga betoro sai ba ya roke su kubani sadaka ya domin Allah kubani sadaka na je domin Allah sai na ga Betrus ya kalle gurgun nan daga nan sai Betrus ya je ma gurgun nan sinariya ne ko kuma azurfa ne duka ba mu da su duka ba ni da shi abinda nake da shi ai shi ne zani baka a cikin sunan Yesu berika warke Sina ga Petrus ya kama hannun daman shi sannan ya daga shi na ga gurgun ya mike kufiya ta shi kuma yana salle na ga yana salle kuma dai yana murna yana salle kuma dai yana murna yana yabon Allah sai ya kama Petrus sun je cikin haikali mutane sun gan shi yana salle yana taya bon Allah mamaki ya kama su sun zo ma sun same shi wai wannan gurgu ne to wanda mun san shi yaya aka yi ne gashi yau yana tafiya kuma yana salle kuma na ya bon Allah amma su an san je ikon Allah ne eh wannan ma ai ikon Allah ne da na ji labari na Seruna ya Musa da naje labari na Seruna ya Musa shi ya sa ina waka lalle ina cewa Nabada gaskiya Yesu zai warka sani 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 to yan wana wannan gurgu da aka warkar da shi rannan bara ya kare yayar hannun baran shi rannan yana salle yana murna yana daukaka sunan Allah saboda abin alajibi da Allah ya yi masa yana farin ciki mutane suka yi mamaki wannan gurgu da aka warkar da shi ya ba shekara 40 baya ya dade yana cikin wannan ciwo ba ruwan ikon Allah da dadewan ciwon ka ko ciwon ya kai shekara 100 ne ran da ya karo da ikon Allah dole zai rabu da kai Allah mai iko bere ya taka bakin jaba to da dace labari na Seruna ya Musa ima watara na Yesu zai warkar da ni san yi salle kamar dan marke san yi salle ina taya bon Allah har manawa sai bina wancan gurgu har manawa sai bina wancan gurgu mata na ma za ta sha mamaki yaya na ma su ma za su yi murna za ku gane sai ku yi mamaki ba wannan Daniel ne wanda mun san shi nan yana wakoke kuma ce gurgu ne yaya kai ne yanzu yana tafiya zan yi dariya sai in ba ku amsa in je ikon Allah ne kuma ya daga ne in je ikon Allah ne kuma ya daga ne ina mata ye wanda ba su haihuwa ku ba da gaskiya Allah zai ba ku haihuwa kun ga saratu da fa bata haihuwa amma wata rana la ya bata haihuwa
kai mata lauci a cikin duniya kar ka fitar da bege Allah zai tuna da kai wata rana ka sama mai arziki gobe na Allah ne gobe na Allah ne dan wa maso be ku saurara ku ji ina yan makaranta da sun fadi jarabawa kar ku fitar da bege wata rana za ku ci Allah zai tuna da ku in dan kun ba da gaskiya kuma Yesu zai share yawayen ku to yan wana ina wadanda sun gama makaranta ba su da aiki kada ku fita da bege Allah zai ba ku aiki wata rana za ku yi farin ciki ku yi murna domin wahalar ku ba zai zama a banza ba ina kuma wadanda aka kokole gidajen su wannan rikici na Boko Haram ya sa ku rasa gidaje wasu zama matalautan dole an rasa abin da za a yi kada mu fita da bege mu ba da gaskiya Ubangiji Allah zai iya mirmana da duk abin da muka rasa domin Allah mai hanya ne inda babu hanya mai bude kofa kuma inda babu kofa gagare misali to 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 ina mata e wanda suke damuwa suna damuwa da mazajen su cetan na jaraba so ta wurin mazaje ku ba da gaskiya kar ku fitar da bege Allah mai iko za ya canza mijinki wata rana ai fa za ki dariya Allah fa zai canza mijinki haka nan mazaje masu damuwa da mataye ku ba da gaskiya to Allah ya nanan wata rana fa zai canza matarka gobin damuwan aure yanzu ta yi yawa idan so shuta ne hakuri magani ne Yesu ma zai gyara aurayenmu yanuwa na zai ku saurara ku ji babu komi da yafi karfin Allah babu komi da yafi karfin Yesu kisa Yesu ya ce ku zo gare ni duka masu nauyin kaya masu fama masu wahala ni kuwa zan ba ku hutawa in ji Yesu ci ya sa ina waka lalle ina cewa Nabada gaskiya Yesu zai warka sani yanuwa Nabada gaskiya Yesu zai warka sani yanuwa Nabada gaskiya Yesu zai warka sani yanuwa Nabada gaskiya Yesu zai warka sani yanwa na da kasa so kar mu fitar da bege wata rana Yesu zai warka da mu ko kai ma kawo ne Yesu zai warka da kai ko kai kuturu ne Yesu zai warka da kai ko wani irin ciwo Yesu zai warka da shi dan wana ba so be ko saurara ko ji wani rayuwa sai ka je asibiti wani rayuwa sai ka je asibiti sai ka tafi asibiti zaka ga wata rayuwa a gurin idan kana da lafiya baka gode Allah ba dan wana zaka sha azaba zaka je ka ga wadansu ana ba su abinci ta hanci ne ma wadansu ba su san ana rana ba ba su san ana dare ba har suka roki Allah ya dauki ransu amma duk da haka suna nan da rai yan wana masu bi mu gaskata da Yesu yan wana ina so ku san dalilin ciwo akwai wadanda zulubi ne yasa su suna ciwo idan kuma zulubi ne yasa ka kana ciwo to ka roki Allah ya gafarta maka ku kana ta cikin littafin Matthew sura 9 aya 1 zuwa 8 Yesu ya warkar da wani shanyanye da ya ga bangaskiyar wadanda suka kawo shi sai ya ce mashi tashi ka tafi gida an gafarta maka zunubanka kun ga wannan zunubi ne ya kama shi wannan ciwo akwai ciwo da na zuwa kuma domin akwai daban gaskiyarka karanta cikin littafin Ayuba sura 2 aya 1 zuwa 8 Ayuba adali ne bai wa Allah komai ba amma Iblis ya gwada shi da ciwo amma a karshe
Ayuba ya china sana Chiyo ya rabu da shi Akwe chiyo kumada na zuwa ma mutum Dwema hanya ndezaka mutu kabar dunia kenam Kakara tashkili tafi luka Sura goma shashira Daga aya goma shatara Suwa ashirinda du Zaka jila bari nle aizaru Deme arziki Laizaru ya ita chiyo ya ita chiyo Bawe dombai na bangas kiabani Ama chiyo na hata kashi gamutua Ama randa ya mutufa Maleku suka da uteshi suka kashi sama Ubangiji ya samu chikada imani Idan chiyo nana mutuwa ni Allah ya sakarmu imusunshi Muchikada imani mukasa nchia mulkinsa Barinufi Allah shikasa nchia Toh